ba. Na gode. Kayan daɗi. Bebeji. Kayan daɗi. Mun yi canji. Kayan daɗi. Daɗi. Kayan daɗi. Canji. Kayan daɗi. Har ga aka yau ta mutunci kowa na taimawa. Gamji sara suka ai bai hana kai tohuwa. Kayan daɗi. Ana zafi kuna alzaki ba ya gujewa. Mu alimin ka sani gyara shi ne zai yi kawowa. Kayan daɗi. Allah ya rika shi zai dafa addu'a muka yiwa. Ali ne zaɓin mu, bebeji muna godewa. Kayan daɗi. Illo ya faɗa kai mun ka haɗa zaɓe muka yiwa. Majalisa kai mun kai ne za kai ta daɗawa. Kayan daɗi. Alin tiga da mu mai kishin mu muna godewa. Ni kin son na faɗa Allahu ya yi dafawa. Kayan daɗi. Allah ya taya ma na ma dubu kai ne zaɓin mu. Na fa gida Kabir Yusuf kai ne gwamnan mu. Kayan daɗi. Ni ka Ili Express shi ma fa yana kishin mu. To mun gode. Kayan daɗi. Allah mun gode. Kayan daɗi. Mun gode Allah mun gode. Na gode. Alin tiga garkuwar mu bebeji muna ta murna. Allahu ya nufa ga nasarar mu ta zo gida. Alin tiga garkuwar mu bebeji muna ta murna. Allahu ya nufa ga nasarar mu ta zo gida. Alin tiga garkuwar mu bebeji muna ta murna. Allahu ya nufa ga nasarar mu ta zo gida. Alin tiga garkuwar mu bebeji muna ta murna. Allahu ya nufa ga nasarar mu ta zo gida. Alin tiga garkuwar mu bebeji muna ta murna. Allahu ya nufa ga nasarar mu ta zo gida. Da fari na sanya sarki makaki nawa Allah. Na sa rasulina manzo mai kamala. Mai zara Fatima mai asa